hudu lokaci babu da za mu tashi amma kada siyasa muke yi idan aka yi mana sabo kamar yadda shugaban jam'iyya yake cewa mu kan tafiya kowa ya taba mu kowa shi ko kawai sabo nan aiki wani yanzu kana ta kudu da jihar Kano sun kawo ɗamara ta canji kana ta kudu wayayyu ne lokaci ya yi matasa da Allah a saurare ni babu wani dangwala gwada a Kano babu wani katon banza a Kano wanda zai karɓi kuɗi a hannun ɗan takara ya zo ya tsayar mana da ɗan takara ya ce shi za mu zaɓa. Sun san wanda za su zaɓa. A shugaban ya san ya zan su zaɓa. A gwamna ya zan su zaɓa. A sanata ya zan su zaɓa. A gwamna ya zan su zaɓa. Su saka shugula ya zan su zaɓa. Na wani da yake shan sarki ne. Yana magana ko ga sako. Wato ba kaman kirki baya jawa yayin da magana alama wanda ba dan halak ba shi yake kallo wa iyayensa magana idan mutum ya yi ya kuma mu yar masa ba in ya yi kuma mu yar masa ba in ya yi kuma mu yar masa ba saboda kun ya da girma mutuna amma idan ya yi mun faɗa wa mutum udula kai da kake cewa ɗan sarki ne muna jam'iyyar baya an zo ana yin sarakuna a jihar Kano muka ce a bawa wannan ɗan sarki gwamna ya ce a sarki ne hali ya kuka a ba shi sarki duk sarki ce wanda zai karɓi kuɗin ɗan takara ya fi kuɗin jam'iyya kuɗi ko mani kasari ne sai ya ci ba a ba shi na biyu yake ba a baya rashin sarki yanzu sarki irin wanda ba a kaya sarki sai wanda ya san ƙalan lahu ƙalan rasul wanda ba a kan sarki ko wanda za mu iya ganin satifiket ɗinsa ya fikiri ko na masa sarki zalimi ba zai iya yin sarki ba na ƙwaƙwa ko za a rafiya abin da in ɗan sarki ya kare sai a kashe kashi mutane ko yawan ɗan ƙwarai ta kama ɗan ƙwarai ya ce kawai ɗan sarki tamanin in ya yi sassan da zafi ke kan su ba ta a turmai sai ita kan yi a samu wasu yawan ya ƙare a neman kuɗi ko ya zama sarautar gidan su shafi ƙarfinsa ni kawai Sumaila ban gaji kuɗi a gidanmu ba ni kawai Sumaila ban gaji sarauta ba abin da na gaji a gidanmu siyasa kuma ni ɗan halar ne mahaifi na ya sa zaɓe 1983 na hau da rubutan saki Sumaila ta kai federal constituency na ga aka kada na ga ciwon da ya ina da shekara 15 na wallahi sai na ɗauka mata sansa shekara 20 sai na ɗauka sansa na zama ɗan majalisar tarayya sai koyi yadda ake sarki a wajen sarki Sunusi na Kano wanda ya ɗaukan ta gidansu ko a wajen sarki Aminu Ado Bayero ko a wajen sarki Nasiru Ado Bayero wannan su ne ɗan sarki Allah ya ci ɗan sarki Kano a Zobayan Allah ya ci ɗan galadiman Kano a Amadu Allah ya kama galadiman Kano a ba lafiya wannan mutane sun yi ƙoƙari wajen kare martaba da girman sarautar Kano muna yi musu addu'a Allah ya ba ka kara sarki Sunusi na ɗaya ya kare ƴaƴansa ya yi musu addu'a lokacin da aka yi report 1963 Rafat na Moses wani bature ya yi musu addu'a ya tafi wanda yake son su sauka. Aminu Kurman Kano ya ce na yi wa sarki
Najeriya na suka ya ce Allah ya yi ɗan ku ya yi wannan addu'a ta ka sarki su yi da cikin sama ina ƴaƴan dabo ina ƴaƴan dabo ina ƴaƴan sarauta ta Kano dabo don mutumin da ya janyo zubar muku da mutunci ya janyo a rinda zagin gidan dabo aka ci mutuncin gidan dabo yana yawo wannan mutum ya kamata kowa ya sani cewa makiyin Allah ne makiyin annabi makiyin shehu Usman dan Kodiyo shi ya kan ran bada a wata waƙarsa yace dan sarki ne mai barnar gidan sabon sarki ko ana muna yi wa sarakunanmu addu'a sarkin ƙara marigayi Allah ya gafarta masa na yanzu Allah ya bashi lafiya sarkin rana Allah ya baka lafiya malam Nasiru Ado Bayero irin ɗan sarki ga kuɗi ga mulki ga ita irin Aminu Ado Bayero ɗan sarki ga kuɗi ga mulki ga ita irin ga sarki ga in yana yin turanci ko ya ɗauki risala ba yadda mutum zai yi sarki ba zai iya furta risala a Kano ba kai ɗan sarki ba wanda yake jin tsoro don mutumin da ka ga mun ragawa a Kano kunya ce da tara ba wanda muke jin kunya kuma wanda ran zaɓe ran 25 ga wata muna da mazaɓu 171 muna da lokacin gaman 16 Allah ya ƙila uwar wanda bai zo ya karɓi zaɓe a cikin ba tara wata gudun magana ne mun je majalisa shekara 12 gudunmawa da na bawa Najeriya kafin da bari sai da aka ce sunan ka OFR duk tsohon da ke fadar Kano duk gudunmawa da ya ban Najeriya ko ya bawa Najeriya ƙarshen da su ma OFR ɗin don ni ya ka ban mutane da ni OFR sai ka yi a ƙarshe wanda suke ce mana yara su koma gida su tambayi yaro wanda ya yi shekara 75 ya zo yana durƙusawa shi kansa ai yaro da ilimi yaro da karatu ai ba yaro bane haka ne ko ba haka bane a ƙarshe na ji maganar makaranta jahili baya gina makaranta jahili baya nema wa yara tarbiyya jahili gidan haya yake yi ya zauna ana ba shi kaso amma wanda yake so ya gyara wa mutane gobe ya samar da tarbiyya a garin su sai ya je garin su ya yi makaranta mu garin mu muka je muka yi makaranta kuma profesa guda 20 ne a makarantar nan wanda suke aiki PhD sama da guda 30 masu digiri ba ne digiri ɗaya da yake koyarwa a makarantar da ne na ɗaya zaɓe na House of Reps sau 4 kuma dinnaci kuma kuma an da ina wurin ɗaya da na tuna ɗan da na tafi Abuja na kari shugabanni sabon majalisa ko 360 na ce ina so in zama shugaba suka kai ta suka nuna capacity ɗinka na nuna capacity sau biyu aka ba ni tikitin opposition leader a bako ina da certificate na Oxford ina da na Harvard ina da na Cambridge ina da na Bayero ina da na MBA ina da na Alƙalam an ka dawo Arabiya ina da kan alhamdulillah da sunnatu wan nas ina zaune ko ba ki nake yin ba ka fasara duk azumi garin ne ke komawa in zauna a buɗe a cikin ne fasara in kai sauran ya kamata ki koyarwa nake yi a university in kai sai ka koyar littafi ake buɗewa a gabana sai in kai ɗan sarki ne sai ka koyar uwa ta an ka ganta ta ci gobe da ita babbar wani ya ce ba ka ma bada wa cikin wata tawa a kuke so ya tsaya ban ji ba dai ban ji ba a wasu maila kare fada mace ku kare wanda ya samu mutuncin jama'a mai yi wa mutane fara'a kun kyauta